insha Allah a wani takaitaccen bidiyo wani dan jan hankali ne ko nasiha nake so in yi ma ƴan uwana musulmi na Niger gaba ɗaya da kuma ƙasashen musulmi gaba ɗaya bisa ga halin da muke ciki a yau. Abu na farko da ya kamata dukkanin musulmi ya sani cewa ƙasar mu ta Niger tana buƙatar addu'o'in ku ƴan uwa a sallolin mu na farilla da nafila a cikin addu'o'in mu na yau da gobe mu rika sanya wannan ƙasa ta mu addu'a. Ka sani da cewa duk wani bala'i da zai tinkaro na kasar to bala'i ne zai iya shafar iyalinka, kakanninka, mahaifanka, ƴaƴanka, lafiyarka da lafiyar danginka gaba ɗaya. So ba wani abu bane wanda ya kamata a matsayin mu na ƴan ƙasa mu rika fatan hakan. Abu na biyu, ƴan uwa mu kame bakin mu. A zamanin yanzu a wannan halin da muke ciki kowa ya saki harshensa ba linzami ba birki, kowa na faɗin abin da ya ga dama, kowa na faɗin abin da yake da ilimi da ma wanda baya da ilimi. Mu san da cewa Allah subhanahu wataala ya faɗa mana a Qur'ani cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kada ka rika yaɗa abin da baka da ilimi a kansa. A yanzu ne saboda halin da ƙasar take ciki zaka ga mutum ya miƙe kafa ana bashi shayi ko ya ci shinkafa da biredi ko ya ci wake da shinkafa ya miƙe kafa tsar ya rika tsara ƙarya wanda shi ma ya san ƙarya ce ko ba shi da ilimi akan wannan ƙarya kuma ya ci gaba da yaɗa wannan ƙarya ɗin yana yaɗa ta a WhatsApp yana da abu da ce ai kaza a ƙasa kuma shi ma ya san ƙarya ce ko kuma bai da ingantaccen labari akan abin da yake faɗa ɗin shin da gaske ne a'a mun saki baki mu muna yaɗa shari da alheri. Mu san da cewa yan uwa wannan halin da muke ciki duk abin da zaka faɗa a bakinka ka faɗa alheri, duk abin da ba ka da tabbas akan sa kai shiru, ka bar yawo da jita-jita, mu bar ɗaukan jita-jita muna yaɗawa. Abu na uku yake so mu faɗa shine yan uwa mu bar roƙawa ƙasar mu bala'i. Da yawa daga cikin musulmi ga suna cewa ai sauyi ya zo, yanzu ne sauyi ya zo, ai shikenan mun rabu da Faransa mun rabu da jaraba, yanzu ai kawai daga Rasha ta zo ta kawo mana ai shikenan mun tafi sai mun wuce arzikin mu zai dawo. Wannan ya saba wa tauhidin musulunci, ya saba wa tauhidin mutanen Niger. Mu abin da san mutumin Niger shine duk abin da ya shiga layi mu koma ga Allah mu ce Allah mun kawo kuka mu kamar magani. Amma yau an shiga wani halin da dan Niger ya mance da Allah, mun mance da Allah sam gani muke kawai yanzu Rasha tace mahuta. Kai mutum yana dake dantse yana kira akan cewa ai mu yanzu shikenan kakan mu ta yanke saka, gwara ma da aka yi haka ai ƙasa kaza ta taimaka mu mai arziki. Mun manta da Allah subhanahu wataala, muna ganin cewa kamar rabuwa da Faransa shine alheri, haɗuwa da wata ƙasa ta taimaka mu shine fitar mu bala'i. Mu sani cewa ba mu fidda mu daga cikin wannan bala'i in ba Allah subhanahu wataala, shi kuma Allah sai mun koma mu yi kuka mun tuba mun far laifukan mu Allah zai amsa mana. Da haka wannan ya kamata mu kiyaye cewa ba wai Rasha ba ko wata ƙasa ce in ta shigo Niger za ta kare yin zaman lafiya ko za ta kawo mana cigaba, Allah ne. Mu yarda Allah ke yi Allah ke bada, to mu rike shi mana. Abu na hudu da yake so bala shine masu roƙa ƙasar mu bala'i cewa ai za a gani ba kudeta ba, za a gani ina aka taba kudeta aka ce ai sai an ci baya ai kowa sai ya ji bala'i. Wannan ba alheri bane. Bai kamata musulmin da yake wannan ƙasa mai kishi wannan ƙasa ba a rika samun shi wannan miyagun manganu na fatan bala'i ga ƙasa suna faruwa daga bakinsa. Ai za a gani ai kaza ba kun sabke ba za a shiga bala'i ai kowa ai shinkafa ma ta hoye kaɗan ma a gani ha ai a gaba kaza ya hau. Wannan bala'i ne. In sharrin ya zo har gidanka fa, in sharrin ya zo har uwayenka fa, in kai ka tsira kakanninka sun tsira, in kai ka tsira ƙasar ka ta tsira. So mu riga faɗin alheri, ba ku da mu riga faɗin, mu riga wa ƙasar fatan alheri. Kai zama to mu ƙasar kullum bala'i muke roƙawa ƙasar, ba ma faɗin alheri akan ƙasar sai bala'i. Wannan haƙiƙa na iya tasirantuwa akan shigar ƙasa cikin wani bala'i. Da haka kowa ya ƙoƙari kiyaye bakin sa, mu kiyaye wannan ƙaido. Wannan tanatar sadaka nake yi, kada ya turawa cikin al'umma musulmi ta ta fa'idantu wani insha Allah.